to give this very, very important address. We have two great Nigerians that have done proud, this town. Of February 2022, William is banned as the Amana Daura, trusted son of Daura, by the Emir of Daura, Al-Haji Maru Farouk Maru. Aspheric TV is inviting the general public to join us for a live broadcast on Saturday, February 5th, 2022, for the coronation of the Federal Minister of Transportation, Right Honorable Chibike Rotimi Amaechi, as he emerged the trusted son of Daura time, 11 a.m. Kada zai ci wani masarauta mai kuɗin ce ba ta da kuɗi ko na kuban kowa.
ina kadai kirki ban taba sauta ba don kudi ko don koran wani ko da wani makami muna bada sauta don cancanta da kuma taimaka tallaka da aka ba mu amana wanda za a taimake mu a gobal kiyama duk wanda ke san kasar daura yake san talaka kasar daura ko bature da ki zan karama shi mu fa'i tukuitar abin da yawa kasar daura ita ce aka ba mu riko ita za a tambaye mu talaka da aka ba mu riko za a tambaye mu muna nema wa talaka kasar daura jin dadi ta kowane fanni da tsaro a cikin mulkinmu muna biyayya ga gwamnatin jihar Kaduna domin mu samu talaka mu abin masarufi a ƙarƙashin gwamnatinsu muna tabbatar muku da cikakken goyon bayanmu ga gwamnatin jihar Kaduna muna jagoranci shugaban gwamnatin jihar Kaduna da aka samu da wannan masarufi wata wannan Hausa mun gata da mulkinsa mun amince da mulkinsa babu zalunci a ciki jama'a karancin lokaci ba zai bar mu bai dogon jamu da muka son mu yi ba amma yana da a cikin cewa kunshe za mu maida kuwa martabi akan abin da muka sani Allah ya biya zuciyar mu akan abin da muke yi Allah yana alƙalin kowa baki da fuska munafukai ne amma zuciya Allah ya fi ka sanin abin da ke cikinta Allah ya maido wa sarki Faruk abin da ke zuciyarsa kowane gari don haka mu ba da mu da kowa Allah muka sani da Allah muke tare da Allah muke da abin da muke Allah maido mu da shi nan take ya same mu idan alheri muke yi ga kowa da wannan masauta da masu shiga shiga gaba ne Allah maido mana idan akwai wani shaida mu aka san haka Allah maido mana jama'a za a sauri takaitaccen jawabin mu daga bakin sakatare ina na turanci da na Hausa kafin shi ka fara bayani na dan yaji bismillah In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, and compassionate, may His blessing and benediction be showered upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the other prophets. It gives me great pleasure to welcome you to this historic city of Daura, which originated more than 3,000 years ago. I am highly delighted for making our time from your busy schedule to grace this occasion. I feel highly honored and privileged to have your esteemed presence at this occasion. As you are all aware, we gather here to reciprocate the kind gesture done to us by the Right Honorable Minister of Transportation, Chibuike Rotimir Amechi. As the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala bid it, obligatory to those who be rich to sacrifice certain percentages of their wealth. Likewise, it is binding and traditional to this emirate to acknowledge who established his wholehearted love and support to us. Therefore, he deserves to be reciprocated and honored for the following reasons. Firstly, he initiated the establishment of two enviable and architecturally modernized universities of transportation with the position of one in Daura Emirate, while the other one has been located in the southern part of Nigeria. Amazingly, such universities are rare to find their similarities in Africa. The construction work is satisfactorily progressing, and its completion before the end of the tenure of His Excellency President Muhammadu Buhari, Bajita II, is confirmed. This is a tremendous advancement educationally. Economically, for Daura Emirate, Kaduna State,
committee initiated the extension of train services to Daura by laying the rail line to Daura from Kano through Gao State. It will proceed to Katsina and terminate the neighboring city of Maradi in the Republic. Interestingly, a fantastic railway with necessary facilities will be constructed in Daura for the benefit of our traders, particularly those associated with import and export businesses. Its location has been reserved, shown, and attended by the stakeholders who visited us recently. I need not to mention how extensively community of Daura and Katsina Emirates would be touched educationally, economically, and socially by this colossal project. In view of these reasons, we resolve to acknowledge and honor the Right Honorable Minister of Transportation, Chubiri Kerotimi Abichi, by bestowing him with the title of Town Commander Daura, the trusted son of Daura. Also permit me to introduce Alhaji Nasir Haledu Danu, another public figure who also loves and supports us. Such love and support are highly striking. Contributions to the development and his contribution to the development of our great country, Nigeria, commercially, politically, socially, deserves commendation. While his interaction with our brothers in the southern and western parts of Nigeria, without showing ethnic or religious differences, earned him prominence among Nigerians. His willpower in empowering our team in Europe towards making this self-reliance is extremely praiseworthy. This convinces us to recognize and honor him with the title of Tafida Papa Daura. Kindly accept my congratulations for being honored with this place. My speech would be inconclusive without reiterating our profound gratitude to President Muhammadu Buhari's parents I call on all Nigerians to continue to support the president as he governs our nation in the face of numerous challenges. The support of Allah subhanahu wa ta'ala, Mr. President, should be assured of our continuous prayers for Allah's guidance, protection to achieve peace, economic revitalization of our country, development and progress of our dear nation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, permit me to once again express my sincere appreciation and gratitude to all of you for finding time to accept our invitation to grace this historic event on the installation of illustrious sons of the nation. As I wish them many years of productive service to the nation, I wish all our guests their journey back to your respective destinations. Thank you and God bless. Bismillah minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan baki sauran jama'a maza da mata assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki tare da yin salati ga shugaban talakai annabi Muhammad tsira da aminin sha Allah su kara tabbata gare shi. Ina farin cikin yi muku barka da zuwa wannan birni na Daura mai daddan tarihi wanda kafuwar shi yau sama da shekaru 3000 daga lokacin kafuwar shi zuwa yau. Ina jinjina muku matuka a sabili da sadaukar da lokutanku da harkokinku don ku halarci wannan biki mai tarihi. Kamar yadda kuka sani, mun taru a nan wurin ne domin mu yi sakayya ga mai girma ministan sufuri na Najeriya, mai girma Rotimi Amechi, a sabili da abubuwan alkhairai da ya yi mana mu al'ummar masarautar Daura. Yin godiya ga wanda ya maka alheri ya wajabta, kamar yadda madaukakin sarki Allah ya wajabta sadaukar da wani kaso na dukiyar da ya arzuta da bayan shi da shi wanda shi ne ake kira zakka. Saboda haka mai girma minista Rotimi Amechi ya cancanci mu sakamta masa
ta hanyar girmama shi da karrama shi a dalilin samar mana da ayyukan ci gaba masu kunshe da alkhairai iri daban-daban kamar haka. Da farko shine mutumin da yayi sanadin samar da jami'o'in sufuri guda biyu, inda sakamakon haka ake gina daya a nan cikin garin Daura, yayin da ragowar ɗayar ake gina ta a kudancin Najeriya. Wannan jami'o'i sun yi bamban da sauran jami'o'i a fannin kawatarwa da kuma irin abubuwan koyarwa da za a tanadar musu. A takaice dai, za mu irin su a nahiyar Afirka da Antona. Aikin ginin wannan jami'a yana gudana kamar yadda ake fatan ya gudana. Haka kuma mun samu tabbacin samar da ita a kammale kafin ƙarshen wadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya ji da su. Wannan ba ƙaramin abin alheri ba ne. Na biyunsu, mai girma Minista Rotuma Amaechi ya bijiro da aikin fatan sufurin jirgin ƙasa zuwa nan Daura daga birnin Kano ta hanyar shimfiɗa hanyar jirgin ƙasa wacce za ta biyo ta jihar Jigawa. Daga nan Daura hanyar za ta wuce zuwa Kaduna da ƙarasa zuwa birnin Maradi da ke jamhuriyar Nijar. Daɗin da tsawa za a gina ta hijirin ƙasa ta zamani wacce za ta kunshi dukkan abubuwan da ake buƙata kamar sito-sito na ɗauka da ajiye kaya, wurin zaman fasinjoji da sauransu don amfanin matafiya da 'yan kasuwa, musamman masu hulɗar shigo da fitar da kaya. Tuntuna aka samar da wurin da za a gina wannan tasha, an nuna wurin ga masu ruwa da tsaki a kan wannan gagarumin aiki yayin da suka ziyarce mu a kwanakin baya. Sun kuma amince da wurin, ba sai na bayyana irin alkhairan da al'ummar masarautar Daura da Kaduna za su amfana da shi ba daga waɗannan ayyuka. Waɗannan ayyukan ci gaba za su taɓa rayuwar jama'ar mu matuƙa. Sakamakon haka ne a yanzu na ba wa mai girma ministan sufuri na Najeriya Rotuma Amaechi sarautar ɗan amanar Daura. Don tabbatar da jin daɗinmu da godiyarmu a gare shi, mai girma minista, a madadin kaina da al'ummar masarautar Daura, ina ta ka murna baka wannan sarauta. Ina son ku ƙara mini dama in gabatar da ɗaya daga cikin mashahuran 'yan kasuwa Alhaji Nasiru Haladu Adanu, wani masoyinmu. Wannan mutum ya yi fice wajen taimakon al'umma, musamman mabuƙata. Haka kuma ya yi suna wajen taimakawa matasa a kan ganin sun zama masu dogaro da kawunansu. Mutum ne wanda ke taimakawa wajen tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna sakamakon alaƙarsa da sauran ƙabilun kowane sashi na ƙasar nan, musamman na yammaci da kudanci. Ta hanyar kasuwancinsa, wannan halaye nasa sun haifar masa da kima da zama aminin kowa. Haka kuma ya bayar da gudunmawa wajen cigaban tattalin arziki da wadata ta hanyar hulɗoɗinsu na kasuwanci. A waɗannan dalilai ne muka yanke shawarar karrama shi da sarautar tafi da babba Daura. A madadin ni kaina da al'ummar wannan masarauta ta Daura, ina ta ka murnar baka wannan sarauta. Jawabina ba zai kammala ba sai na jaddada godiyata da soyayyarmu ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya ji da na biyu. Ya zame mani wajibi ya ba masa saboda juriyarsa, haƙurinsa da hangen nesansa wajen tafiyar da lamuran ƙasar nan, musamman idan aka yi la'akari da irin ƙalubalen da yake gaba da su. Ya kamata 'yan Najeriya baki ɗayanmu su tuna mutuna da irin gudunmawar da ya bayar wajen tabbatar da tsaron wannan ƙasa tamu ta Najeriya da al'ummarta tun farkon shekarun ƙuruciyarsa har zuwa yau. Ya tafi kowace irin girmamawa da mutuntawa. Ina tabbatar masa da ci gaba da yi masa addu'a ta fatan kyakkyawan jagoranci, kiyayewa, tsaron mutuncinsa, bunƙasar tattalin arzikin ƙasa da zaman lafiya mai ɗorewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Manyan baƙi sauran jama'a, maza da mata, kasancewar mun kawo ƙarshen abin da ya tara mu a nan. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da ku garuruwanku da gidajenku lafiya. Mun gode alhamdulillah. Wannan jawabinmu ne aka karanta Turanci da Hausa. Muna neman gafarar wanda ya ga ɗan wani abu na kuskure, domin ɗan adam ajizi ne. Allah ne kaɗai baya kuskure.
Kareshi.
on the court.
to the right of Roger, who can press. Mr. Issa Remo, Michael Yamori Institute, Board of Company of Labor and Productivity. Obama Alemi, Solid Mineral Development, Senator Tutor, all here. Obama Ministry of Transport, Magdalena Jai, Managing Director, Register, all here. By the here to the gentleman, honorable, thank you. Is to represent the South South of Nigeria, traditional rulers of the South South, to say thank you to the Emirates. But they all know that.
Thank you.